wallahi ƙasar mu Najeriya talakawa sai mun miƙe da gaske, sai mun yi da gaske muke yi, sannan Allah ya dube mu da rahamarsa. Ta ya za a yi kullum kana talaka muna kiran so muke ƙasar mu ga ta ci gaba, amma kullum ba ma yin wani aiki a aikace da zai nuna so muke a gyara. Wallahi wallahi ni da ba kowa ba ina takaici ran da naga ƙasar mu halin da take ciki. Idan na dubi yara waɗanda suke bola bola da wanda suke yawo da buhu suna neman su ta kwalaye da robobi, a haka za su ci abinci. Ina takaici wannan ƙasar. Na rantse da Allah ban san sanda ƙwalla take faɗo min ba. Ina takaicin halin da ake ciki a Najeriya. Wallahi duk wani ɗan siyasa ko duk wata jam'iyya da take Najeriya a yanzu a system ɗin da take kai, matuƙar talaka yadda zai bi ta, ta ba shi wani abu komai ƙanƙantarsa kuma komai yawansa don shi buƙatar kansa ta biya ba buƙatar al'umma ba. Wallahi wannan mutum ya cuci kansa, ya cuci 'ya'yan da zai haifa, ya kuma cuci jikokinsa da dukkan zuri'arsa. Ba yadda za a yi zuri'ar da zai haifa ta nan gaba ta yi alfahari da kai. Matuƙar ka sayar da 'yancinsu a wajen waɗannan gurɓatattun 'yan siyasa wanda ba sa iya yin haƙuri da jin daɗinsu don su sadaukarwa al'umma. Su ma al'ummar gari kusan zan ce kaso 60 laifinsu ne. Ya za a yi muna wannan yanayin mutane su zo su baka ɗan wani abu da bai taka kara ya karya ba, kai kuma saboda mutuwar zuciya sai ka yadda cewa wai talauci ne. Talaucin me? Talaucin da bai kashe ka a baya ba sai a yanzu ya kashe ka. Mu dai mun shiga tsari, ni dai na tsaye da matsaya da ni da dukkan mutanen da na yarda su gwagwarmaya, 'yan gwagwarmaya ne. Irin su Aminu J Town, su Ali Jita, duk 'yan gwagwarmayan nan da muke ganin suna shiga social media wallahi muna tare da su, mutuka raba mu da su muna tare da su. Muna nan ba abin da zai canja mu bi iznillahi ta'ala. Ba wasu kuɗaɗe da za a ba mu canja mu don mu sai da mutuncin 'ya'yanmu da jikokinmu da al'ummar ƙasarmu. Babu wannan kuɗaɗen da izinin. Don haka muna ƙara sanar da gurɓatattun 'yan siyasan nan da su da magoya bayansu su yi wa kansu karatun ta nutsu. Dukkan 'yan siyasan nan na jam'iyyu ku tsaya ku yi nazari da kanku. Ku ce wai misali in kun zaɓi mutanen nan kuna da kyakkyawan yaƙinin za su yi muku abin da kuke so, ba fa za su yi muku ba. Kada ku rinƙa ganin cewa 'ya'yan wasu ne suke yawo suna bola bola suna neman kwali, kuna ganin 'ya'yan wasu ne a wulaƙance da iyayen wasu suna wulaƙance akan tituna. Wallahi wallahi ina mai ku rantsuwa da Allah matuƙar ba mu tsaya mun gyara tsarin mulkin yadda ake tafi da Najeriya ba, to billahi allazi la ilaha illa yadda kuke ganin 'ya'yan wasu na yi, to 'ya'yanku ne wataran za a tsince su a wannan situation. 'Ya'yanmu gaba ɗaya matuƙar ba mu tsaya mun gyara ba. Wai sai ka zo ka ce mutane a haɗu kai a gyara, wai sai a ce wai mu kaɗan ne ba za mu iya ba. Ku sani fa cewar idan mutane fa suka yi yawa, in dai kuka yi yawa a tsari ko ƙwacen nan da ake na zaɓe, in kuka yi yawa ba a isa a ƙwace muku ba. Wallahi kaɗan ake wa, amma mu mun yarda cewar ƙasar da zuwa za a ceci ƙasar a yi tsari yadda za a ceci 'yan baya. Wallahi mu mun yarda mu ba da ranmu don 'yan bayan mu su ji daɗi. Na rantse da Allah ni na yarda in ba da raina don 'yan baya su ji daɗi.